Assalamu alaikum. Da yawan dabbobi sukan yi farauta cikin ini, sai dai ita da daddare ne take yawon neman abinci. Duk da kasancewar ta karama sai dai bata cika fuskantar barazana daga sauran dabbobi ba. Hasali ma sukan gushe ta ne saboda ba ta tabuwa. Tana iya share sati ba tare da ta ci ko ta sha wani abu ba ta hanyar dogaro da maiƙon jikinta. Tana miƙa kamar mutane. Kana goma dahin kunamu da macizai bai tasiri a cikinta. Bushiya na da abubuwan mamaki iri-iri masu kuma ƙayatarwa, wanda zan gabatar muku ɗaya bayan ɗaya a wannan shirin. Amma kafin mu tsunduma a shirin gadan-gadan zan so idan baka riga ka yi ba, kai sauri kai abone ko subscribe a tashar Zo ka sha mamaki don ganin ire-iren ɗimbin abubuwan mamakin da muke gabatarwa a wannan tashar. Yanzu in ka shirya, zo ka sha mamaki. Akwai fiye da nau'i 17 na bushiya da ke rayuwa a mabambantan kasashe da ke nahiyoyin Asia, Europe da kuma a nan Afirka. Bushiya kana iya ka gamu da ita a gonaki, a dazuzzuka da wuraren da babu kai da kawowar jama'a sosai. Galibi bushiya kan gina rami ne da tsawon shi ka iya kai rabin mita, ko kuma ta yi kishi da ganyayyakin kunnuwan itace ta shiga, ko ta samu wuri ta yi kwancinta a cikin duwatsu. Bushiya tana share nisan tahiyar da ta kai kilomita 2 zuwa 4 cikin dare wajen neman abinci. Takan ƙetare shingaye in ta kama har iyo cikin ruwa take. Allah maɗaukakin sarki ya yi ma bushiya wata irin garkuwar jiki da ke sa ba irin dahin da ke mata tasiri sai in dozin shi ya yi mata yawa shi ne kan iya cutar da ita. Tana cin kunamu da macizai, ƙwari, kusa, tsutsa, mushen dabbobi, 'ya'yan marmari da dai sauransu. Bushiya na tattare da wata ƙwayar cuta mai suna salamonella da ke da lahani ga lafiya. Shi yasa idan aka taɓa ta sai a wanke hannaye da sabulu, kana a nisanci inda take kuma a nisantar da ita inda mutane ke rayuwa, musamman wuraren girkin abinci. Yawan ƙayoyin jikin bushiya na iya kaiwa 5,000 ko ya huce ko ya gasa gwargwadon girman bushiyar. Tana amfani da wani irin salo mai ban mamaki wajen kare kanta da wajen kai farmaki, inda takan miƙe ƙayoyin jikinta ta dunkuyi duk yayin da wani dabba ya kai bakin shi gare ta sassoke shi. Sai dai akwai da yawan dabbobin da ke iya farautar ta cikin sauƙi, kamar shaho, inda yakan afka mata ba tare da ta ankara ba ya tafke ta. Bushiya takan haifi ɗa 4 zuwa 11 a shekara, kuma takan shayar ne. Nauyin bushiya na iya kaiwa ko ya hi kilo guda, amma sababbin aihuwa nauyinsu bai wuce gram 3 ba. Mazajenta na da matsananciyar hamayya da gasa tsakaninsu, har ma sukan kashe sababbin aihuwa cikinsu. Shi yasa matansu ke share makonni 4 zuwa 7 wajen kula da renon 'ya'yansu. Amma sai dai yayin da ake matsanancin sanyi, sukan taru waje guda su haɗa jikunansu. Duk da zahin suka sukan daure. Idan suka ji ɗumami sai kowane ya janye jikin shi, haka suke share dare. Wanda wannan kyakkyawan misali ne da darasi na rayuwa da ke nuna mana akan yi haƙuri a haɗu domin cimma wata maslaha ta gaba ɗaya. Da haka wannan bidiyon ya ƙayatar da kai kuma ka amfana ka karu da shi, sai ka dangala mai jam ko kuma like. Kana kuma zan so in ji ra'ayinka dangance da wannan bayanan da shirin da muka gabatar dangance da bushiya. Domin ganin sababbin ƙayatattun shirye-shirye iri-iri da kuma abubuwan mamaki daban al'ajabi da muke gabatarwa a tashar Zo ka sha mamaki, sai ka yi abone ko kuma subscribe. Sunana Faisal Shitu, na gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum. Zo ka sha mamaki.